tallafe ne Ismailan ka kirana, ni ne ila dan auta gun mamana. 08063890747. Ni dan maula ne a gidan kashe kubara makawai muka yi ta. Ni dan maula ne a gidan kashe kubara makawai muka yi ta. Lam yalid wa lam yulad Allah da famin Allah dan isar Muhammadu Abdallah. Zan yabo barhama uban dukkanin masana Allah, sun nema su sane shi amma akan bayuwa ga halitta. Ƙara salati ya rabana ga wanda ya kalle ka, shi ka kira fada ya yi zama da ram a kujerarka. Har alai da sahabu ka sa su sun bi masoyinka, rabu waliyai ma ka saka su karfin ginin muna misalinta. Ya yar manzan Allah na faɗi matuki dube ni, ni dan maula ne zara gani nan kuma mai rauni, kuma gani maraya ne fakiri jiki na gamuni. Kowa matsiyaci ne arziki yana a wajen kuki dube ni binta. Ni dan maula ne a gidan kashe barhama kawai muka yi. Ya shewa abula abbasa tijani mai taska in girman kudi bi sai da ya zube a kafafunka. Na ji Imam Ali shi da kansa ya rawani kanka, a mukamin farko ne na biyun kana gaban masana da fahimta. Baban Saifuddini ya na shehu Mahiru dube ni, dan isar mai kusan nan Abdurrazaki ka kalle ni. Dan sayyadati Hafsatu majanunu kar da ka kyale ni, dan tajalliyar gausi ana kusa kare yin bullodi na fahimta. Ya shewa mai haka mai bidar ya samu zai zo ma, dan kai ne taska korama mashayar al'umma. Ka fi gaban kushe ko ta ko'ina shakbar hama, ni kai ne Laila a gare ni san ka nake bargo na da fata. Ni dan maula ne a gidan ka shakbar hama kawai muka yi ta. Madubin mai rawani na mulki da mai rawanin ilimi, su ma sun bi ka ka cire su duka cikin zulumi. Girman kafa girma ne alkaulayi Ibrahimi, mai fada ya kasa fadar ka ko ya fada ma ba wani da mai fahimta. Ai mimiyan shakti jani yayi ya gaza ka aboka, mai kora yayi shirin sai ya koma kwatantoka. Sun kasa fadin waye kai sai fadin sufofinka, shewa kai din nan wane ne baka gano nan har can kairata. Mai garin kaula mai fasiya mai madina iyawar mu, girgije mai bada ruwa silar samuwan magabatanmu. Daukakar masana Allah Abu Isa ka dube mu, kun kashe muke maula kai wa rijalu bare ni mai bukata. Ni dan maula ne a gidan ka shakbar hama kawai muka yi ta. Ummul khairi ban gada kamar ka ido na ba, kulluwa na ne shaida ban jiyo kamar ka azance ba. Sulukan waje zaban baka tabbake ta iyaka ba, bawan Allah ne kai cikakke sanin ka kawamil ne sun kai ta. Ya
za yi kamar kai ba. Mataran haske biyu shi yasa ba za ka yi tamka ba. Akai shakti jani akai annabi baka kare ba. Halifan Allah ne kai shehu na san wasu mu za su fahimta. Koyi da maiki tun fari kai har ƙarshen mu. Babu kamar nawa alkaulahi Ibrahimu. Gatan 'yan farko ne da ƙarshe a wanke zukatanmu. Ya Jibril kasri a ɗora mu kasan mun karye mun jigata. Ɗan Maula ne a gidanka shakbar hama kawai. Ai arziki na hannunka da manarka annabi ne yayi ma. Ga fakiri ya zo ma da baiti na waka ya zo ma. Hannu na saba koko da hannu ya zo ma barhama. Tina yaro kai mun gashi ba sa kai dole mahaifi gabinta. Shawin faɗa hali da nake a ciki ko in barta. Na sani ka san su duka baya tun gaba ne in furta. Gamsu bani da ko sisi ga rijalu sun yi min rata. Tuwa bana bin hidima baya arziki na kun kakan na fahimta. Ya shehu kara fahimta ta bani zantika daga zancenka. In zanye kasida ta a gurin rasulu masoyinka. Ka dinga shiga aikin yi zantukan daga bakinka. Na sani za ka yi ta tamin dan na kusa abdin razaki kai ya fahimta. Ni Ɗan Maula ne a gidanka shakbar hama kawai muka yi ta. Dan baban bande ka sa karin kauce zancenka. Dan Ahmadu mai takalmi karkasa in ki mai sanka. Dan malama sanna angon ari ka kara min sanka. Dan mai bindiga mu'arifa sa cikin mawakanka irata. Dan mai tausayin kasa ka rushe shirin makiya kanmu. Dan Halifa Malam Buhari dan shi ka kara min himmu. Dan malam ɗalibi dan liman ɗayiru barhamu. Ya sare murya a gare ni in na yi waka sa kowa ya fahimta. Ya dan Muhammad Badruddin dan Rukayya ya mai kusa. Dan Sayyidina Umar da zancen da yayi wa mai kusa. Ma'ana Sharif Umar a farkon zuwansa garin kusa. Domin hidimar mai kusa gare shi sa'in haskaka sa'in rata. Ni Ɗan Maula ne a gidanka shakbar hama kawai muka yi ta. Mala Abubakari kai ka sani kaunar mai kusa. Na kamu da kaunar ka ina san ka kai ne mai kusa. Ya da wayar domin shi ka sada ni kaji da mai kusa. Bai cikan da ma shehu sun yi shaidar shaukantuwa da shi na fahimta. Ya rabu kara kiyaye min ya sani mai hidima gunka. Hadimi ne mai kaunar halinka ne da masoyanka. Sai Maimunatu sista da Hajiya Halima suna sanka. Ma'ana sana wato hadima na taka yayata na fahimta. Ni Ismaila ne masoyi na fada rairota. Ana ce min ila agun mamani ne dan auta. Malama sabuwa Allah ka ƙara rahamshe ta. Ta sani sai dai madadi amma idan rama ne duk kai mata. Ni Ɗan Maula ne a gidanka shakbar